Wannan yana ɗaya daga cikin ayyuka masu haɗari a duniya. Wannan aiki a rana ana ba mai yin sa dala 2000. Amma fa abin da ba ku sani ba shine in aka samu akasi to mutum zai iya mutuwa. A wannan aiki ana haɗa jirage ne waje ɗaya sannan a ɗaure su da hannu. Wani lokacin wasu jiragen in an saita su suna iya zuwa su haɗe da kansu ba tare da mutum ya aiki ba. Amma majority da yake a ƙasar indiya jiragen tsofaffi ne, to ana yin wannan aiki da hannu ne. Idan mai yin aikin ɗan koyo ne yakan iya komawa gefe ya jira, sannan ya gaya wa masu jiragen jirgin su taho su haɗe. Bayan jirgin ya zo ya haɗe, sannan sai ya haura ya zagaya ya ɗaure wannan jirgi waje ɗaya. Amma idan mai yin aikin ƙwararre ne